Soyayya halin Allah ce. A da lokacin da muke siyan abu goma amma yanzu kun ga komai ya canja yanzu ko ku sani ba. Canjin kenan, canji ya ga samu ai. Kana ta canjin mene baba canji next level ka san komai ana ce mai next level in ka an ce next level ne kawai wannan ya zauna a next level canji ne ai to shine canjin komai zai kai buhari na kokari fa kawai dai mutane ne yan hasada sun yawa ne kawai ga su irin su nan me maka me amma ce mai kowa 30 Kai wanda ya rike fata mun ba. tashi kai hero mi kai kaje kare kai an taka mai wara mu je kai baba ai nike ga ma ya ga yadda mutane ba garanti kai ni ba fa na kyasa bara mu je magana ake in mata kidan tsaya mana tun da ana ta miki magana. Sha kawai daga kai baka san ma kalan matan da zaka dinga tsayarwa ba wawa kawai dolo matsiyaci ma da kai. Romeo Maris kai ta so ta barin ka kai Ai wallahi sai na bare amma dai gaba wai da zafi wallahi sai na rama. da zafi ta yaya ta wuce kenan kai da zafi ka ce sai ka dawo ba wallahi sai zuwa ka tada mata ba ba ka sai ka dawo wallahi sai ka dawo kana zuwa ka kashe ta da ba kai ka sai ka dawo ma kai ka ce koyi ba kai take ne ba daga nan sai ka dawo kai ka je kawai kai ce koyi baba kai baba kashe ta da mari ka ce ka ce baba Wallahi bara na diya dawo sai na faɗa min. Yanzu samari dan sun bayan mata wannan ba wani abu bane. Matsala shine ma a ce mace ba wanda zai gani ya ce yana so. Soyayya nake ni da ita, mi kofin shin ta bana so.